A jiya aka samu kungiya 8 da ta kai zagaye na biyu a Champions League da aka sauya wa fasali. Liverpool ce ta ɗaya sai Barcelona da Arsenal da Inter Milan da Atlantico Madrid da Leverkusen da Lille da kuma Aston Villa. Yayin da a karan farko Liverpool ta yi rashin nasara da ci 3-2 a jiya. Barcelona kuwa tashi ta 2-2 da Atalanta. Real Madrid kuwa sai dai ta buga karawan cika gurbi mai rike da kofin a bara duk da doke Brest da ce da ci 3-0 ko ɗaya a Faransa. Ranar Juma'a za a raba jadawali don tantance 8 ɗin da za su haɗe da 8 ci gaba da zagayen 'yan 16. Waɗanda suke 'yan zagayen cike gurbin sun hada da Atalanta da Dortmund, da Bayern Munich da AC Milan, da PSV da Paris Saint-Germain, da Benfica da Monaco, da Brest da Feyenoord da Juventus, har da Celtic da Manchester City, da Sporting da kuma Club Brugge ta Belgium. A wani labarin kuma, a jiya ne dan wasan togar Brazil Neymar ya yi ban kwana da Al Hilal abun ban tausayi. Bayan kaka ɗaya da rabi da yana buga babban gasar tabula ta Saudi Arabia. Mai shekaru 32 ya ci karo da koma baya sakamakon raunin da ya ji. Wasa 7 kadai Neymar ya buga Al Hilal tun bayan komawa can taka leda da ya yi. Da ɗan karan tsada daga Paris Saint-Germain a watan Agustan 2023. A wani labarin kuma, Ecuador City ta doke Kano Pilas da ci 4-1 a wasan mako na 20 a gasar Premier League ta Najeriya a ranar Laraba. Ecuador City ta fara zura kwallo a minti na biyu da ta kale da a hannun Adele Mishola. Sannan ta ƙara na biyu ta hannun Ozundu Harrison a minti na 27. Dab da za a je hutu ne Pilas ta zara ɗaya ta hannun Abba Adam kuma na hudu da ya zira a kakan nan. Bayan da suka koma zagaye na biyu mai masaukin bakin ta zira ta uku bayan da Pilas ta ci gida a kwana daga Harrison Austin. Sannan a yau mai dai Cole ya ci ta hudu. Tun a ranar Talata da sanyin safiya Pilas ta ziyarci Lagos a jirgin sama a karan farko. Da gwamnati ta yi wannan bajintan a kakan nan. Ƙarshen labarin wasannin kenan. Bello Saja Audu, labaran Invicta.